To fa Iran ta kace Prime Minister Isra'ila wato Benjamin Netanyahu, tambayin da kusan kowa yake a kwana biyun nan kenan. Akwai ma labarin da na karo da shi. Iran ta ikrarin cewa ta kace Benjamin Netanyahu har lahira, amma dai bangaren Isra'ila su sun karyata wannan labarin, suna cewa jita-jita ne kawai, ba gaskiya ne ba. Amma dai da alama akwai dan kamshin gaskiya kaɗan, saboda kuwa akwai bidiyon da Isra'ila suka fitar inda suka nuna shi Prime Minister sun wato Benjamin Netanyahu yana jawabi. Bidiyon minti 8 ne da wani abu, kuma in ka kalli bidiyon daga second 34 abinda ya yi sama, za ka ga inda shi Prime Minister wato Benjamin Netanyahu yana jawabi. Mutane da yawa suna ganin kaman wannan bidiyon ba gaske ne ba, kaman bidiyon an hada shi ne kawai da AI, saboda in ka ga yatsunsa kaman wani lokacin yana komawa 4, wani lokacin yana komawa 5 ko 6, kamar da ya gani a bidiyon nan. Ku duba da kyau. To shin kana ganin wannan bidiyon da AI ne aka hada shi ko da gaske ne? Mu haɗe a comment section.